ya tace na Aisha take cewa tana jin yunwa fa at'amtuha thalatha tamarat, sai na ciyar da ita da dibino guda uku, in dauki dibino kwaya uku sai na mika mata. Fa a'atat kulla wahidatin minhuma tamratan, cikin ƴaƴanta mata guda biyun nan sai ta dauki dibino ɗaiɗai ta ba wa kowane ɗaya, wannan ganata wannan ganata, saura dibino nawa tare da uwar, saura ɗaya. Wa rafa'at ila fiha tamratan, sai ta daga kwaya ɗayan za ta cinye saboda yunwa, lita'akulaha dan ta ci saboda tana da bukata. Fastat'amatha ibnataha, sai ƴaƴanta biyun suka buƙaci wannan ɗayan ma a ƙara musu, wannan na hannunsu ɗaiɗai yayi kada. Fashaqqat tamratan lati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, sai ta ɗauki wannan ƙwaya ɗayan da za ta ci sai ta fasa, sai ta tsaga shi gida biyu sai ta raba musu, kowa a cikinsu ya samu ɗaya da rabi, ita ta haƙura da yunwata. Nana Aisha radiyallahu anha ta fa'ajabani sha'anuha, sai al'amarin matar ya burge ni ya bani sha'awa. Fa zakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ambata abin da ta aikata ga manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi. Faƙala sai ya ce, inna Allah lalle Allah qad aujaba laha bihal jannata, saboda abin da ta aikata Allah ya wajabta mata aljanna, aljanna ta zama wajiba gare ta. Wa ataqaha biha minan nar, kuma Allah ya kubutar da ita daga wuta saboda tausayin ƴaƴanta. Mahaifiyar mutum, namiji ko mace, a mafiya yawan lokaci tana son ɗanta fiye da yadda ɗan yake son kansa. Mahaifiyar mutum tana son mutum fiye da yadda take son kanta. Na uku, ita mahaifiya ƙaunarta is unconditional, kana dade baka dade, na ƙware kake ko na banza, duniya na son ka ko ba ta son ka, a kowane hali uwa tana son ɗanta. A wani hali ma idan duniyar ta ƙi shi to ta fi son sa. In kun kai 10 a wurinta ɗaya ya bar hanya, in ba a yi sa'a ba dukka taran sai ta saba da ku saboda ku kyautata wa ɗaya da ya lalace ɗin. ƙauna ne na uwa yakan sa ɗa baya girma a wurinta. Za ka iya kai shekara 40, 50, 60, amma mu'amala da ta maka kana ɗan yayi haka take mu'amalanka. In ka fita ina za ka je ana ruwa, dawo ka zauna ana ruwa, me za ka ɗauko kaza, sai ta je ta ɗauko maka ita ruwan ya jiƙa ta. In tafiya kake ba ta iya bacci sai ka isa inda za ka je. A'a ban yadda ka yi tafiyan dare ba, ka zauna ka huta gobe ka tafi, amma ni ban yadda ba. In kana da bukata ka ba ta addu'a, in ta fara bukatar ka ta biya bayan kwana 3, in baka kira ta kace babu bukata ta biya ba, in za a yi wata 3 ba za ta daina yi maka addu'a ba, za ta ci gaba da yi, har sai ran da taɗi ya kawo kace bukatar ta biya, ta ce to ai ban sani ba ne ina ta addu'a. Kuma lokacin da take maka addu'a tana manta bukatan kanta, a mafiya lokaci sai ta daina wa kanta addu'a sai ta yi ta maka. In ba uwa ba, dibino 3 ki ba wa ƴaƴa ɗaya ɗayan da za ki ci kuma ki ga suna bukata, ki haƙura kuma ki miƙa musu, ke ki zauna ki haƙura. Idan kana makaranta kana komawa gida, mahaifiya takan haƙura da cin abincinta, in aka raba abincin babu naka sai ka ta haƙura da cin nata, sai ka zo idan ka ce ka ci abinci ka ƙoshi sai ta ci nata. In ba a ware maka kwano ba dan baka nan, ba za ta ci abincin ba ko karfe nawa ne dare, sai ka dawo daga boarding school 10 na dare ko 11 ka iso, sai da ce ga abinci yana jiranka, kuma nata ta ajiye. In ba a yi rashin sa'a ba ta ajiye na rana, ta ajiye na dare, saboda ba ita ta yi girki ba a ranar, watakila ba a sa kwananka ba don kai baka gida, amma ita ba za ta ci ba. Wata kissa da ke ƙara bayyana irin wannan ya faru a zamanin annabi Dawud da kuma annabi Sulaiman.
mata ne guda biyu suke da 'ya'ya, kowanne yana da jariri guda ɗaya. Sun bar yaran sai kura ta zo ta ɗauke jariri ɗaya. Da suka dawo, wacce ta riga dawowa sai zama ba ɗanta ne kurar ya cinye ba, sai ta ɗauki nata. Ita da ta biyun ta zo ta ga kura ɗauki jariri, tana zuwa sai ta farkon ta ce ai ɗanki kura ɗauke bayan bama na. Sai ta ce a'a, ɗan da ke hannunki ne nawa. Ta ce a'a, wannan nawa ne, naki ta ɗauka. Ta ce a'a, ɗanki kura ya ɗauka, wannan na hannunki nawa ne. Sai rikici ya kai rikici a kai, sai suka tafi wajen annabi Dawud ya musu hukunci. Dawud alaihi salam da suka zo sai kalle su, sai ga ita wacce ta fara dawa ta ɗauki ɗan ita ce ƙarama, wacce kuma kura ya cinye ɗanta bai gane ba ita ce babba, da alama kusan ma ta gama haihuwa a shekarunta. Da ya tashi hukunci sai hukunci da cewa a ba wa babbar, shi kuma tunaninsa ai ta kusa gama haihuwa, wannan ƙarama ce, akwai tsammanin Allah zai bata wani ɗa, amma bai gaya musu dalilin ba, sai ce a ba wa ita babbar, sai ya karɓa ya bata. Ƙaramar ta yi haƙuri, ta fashe da kuka ta fita. Bayan ta fita sai suka je wajen kuma annabi Sulaiman, sai ƙaramar ta bar complaint ta ce gafa abin da ya faru, ya ta ce, sai ya ce su dawo wurinsa, suka zo sai ya ce su mai da kisa, suka mayar. Da ya tayi sai ya karɓi ɗan, sai ya kira ɗalibansa sai ya ce wannan ɗan za mu raba shi gida biyu, za a ba wa kowace rabi. Zai rayu? Ba zai rayu ba. Kowace sai a ba ta rabi. Ita babbar da annabi Dawud ya ba ta ɗan sai ta ce na amince a raba. Karamar ta ce a ni ban amince ba, a bata kar a yanka shi. Sai annabi Sulaiman ya ce to ɗan na karamar ce. Wadda ta ce a yanka ba ɗanta ba ne, babu wadda za ta yi da a yanka ɗanta. Kawai hukuncin da yake nan. Hadisin iya Bukhari hadisi na 6387.